kike ta saurari ko ba mun gyara take kamar taki dawowa umce ba. Ha. To ki bayanin ki mana. Ina ruwan ki da ni ba kunne ba nake ji? A yi bayanin ki. Ki nake ji. Tsakani da Allah abin da kake yi nake ka dada nana ta maka ba ta kyautawa. Wai me? Duk kofar gidan da aka ce maka da yarinya budurwa a cikin gida sai an ganka. Wace irin rayuwa ce wannan ka je ka zubar da mutuncin ka ne ma ka zubar mun da nawa. To sai muke aka yi laifi ne? Haba Marka. Ina Marka? Yani. Na rantse miki da girman Allah ni ban daina zuwa wajen budurwa ba. Wani abu ne a ciki? Can miki aka yi na lalata da su? Ni ba zo nake musu zancen banza ba. Ni ba zo nake in kawo musu wani kaul da ba da na shirme ba. Magana ce ta aure take kai ni gurin su. Saboda Allah. Idan aure zaka ban hana ka ba ai. Ba zai a haramta maka ba tunda ubangiji ya halatta maka. Amma ka nemi daidai kai mana. Ka je wurin sa'aka. In ka je waye zai maka wata magana a garin nan? Sa'ata? Haba Marka. Ni da nake neman haihuwa sai kuma in auro sa'ata. Haba Marka. Dan Allah ke ne wannan magana. Ta Allah ce, Allah ne yake bada ita. To amma kuma ya kamata a lalabe ta inda ya kamata. Haka kullum sai in je lalubo can wani guri ko sa'ata ba kika ce. Kai bakuwa tana falo tana jiran ka muje. Bakuwa? To wai me take nema? In ka je ka je. To, ke na kai na miki wani wata bukata ce ake da ita. Ki rinka ba sai ki nazo sai ki mun bayani. Ai ba sai wani kisa na gaba ba. Sannu yawa sallai. Sannu zuwa. Ina wuni? Ai, ke mana ya zaki ce mun gobe ce ta zo. Ta ga da. Gobe fa kace. Ka san ta ne? Yawan can nake gogo ce daga kunkurawa. Wannan da Khadija suka to amma ta kwana biyu a nan wuri. To iko Allah. Dama ita ce na ka maka. Ai ni na gaya miki Marka. Na ce da ke lokacin daukar aiki bai yi ba tukunna. Ki bari yanzu a dauki aiki ma ne mu budurwa mana. Ai haka nace da ke. Wace irin yar aiki nake maka magana? Wai ku sasanta, kaga sai ka aure ta kaga shikenan an kashe bakin tsanya babu mai cewa. Ba sasanta da ba. Kamar yaya? Dan auruwa? Ni. Wannan? Sunanta Farida. Wai ya za kira wannan Farida dan Allah da Annabi? In da aka kira wannan Farida wallahi an cuci wannan sunan. Farida? Ke so sa ba ki. Ina magana da kira tukunna. Alhaji. Kina yakin hakura kina wani ii da kamar yaya ke ce Farida? Ba daɗi ce fuska da Allah. Me magana ce ya ni ke ce fuska. Nike sannu. Za mu yi zaman lafiya. Tana da hankali. Lafiya lau za mu zauna. Bai Allah. Ke a can yankin Nijar da wani bangare kika fito? Kai ba tabbata. To ko ba tabbata kike kira mana ce mu a cikin gida? Ke. To an yi auren ka je. Dan Allah ki wara mu. To na ku auren. Sai za auren. Marka, dan Allah ki ne mu wannan magana. Dan Allah ki ne mu kike karbi irin wannan. Na gaya miki. Ni wallahi sai na faɗa. Wallahi sai na faɗa. Idan zan yi aure a cikin gidan nan ranki yana so baya so Allah sai na dauko budurwa. To menene ya budurwa wai kai budurwa yanzu dan girman Allah. In ka ruwa ne yanzu waye zai maka miki. Marka banda darajar aure da kuma da daya da muka yi da ke sai na shara miki bari a gurin. Yanzu kirka magana ki kamun mace gwagwa da ita kuma kira ga mutum wani abin nan. Duk na rasa wani zan aura kuma sai gora ba. Mata na baka. A kin dai ka mun gora ma an aura wannan zan aura. Ba gwada ma sunanta ba fa. Sunanta Farida. Marka. Da labarin tambaye ki. A cikin gidan nan gaba ɗaya wani sako na ajiye ko karata ne. Ko kara? Eh. Sai ka ce wani dan daba? Ba za ka ta ba? Kamar ya raka ta. Ga to ita wani mata zaraka. Ko bari ga miki. Ranki yana so baya so. Na ga miki kake karin irin wannan. To bari in ga maka. Ni kuma na ga maka babu budurwar da za ta shigo gidan nan. In har ba ka san wannan din sai dai a fasa kowa ya rasa. To shi ke za ku a fasa din. Ma ji magani. Ma ji magani an binne wannan da rai. Wannan tsohuwar ba? Liman za a kira a daura aure. Ke Alhaji. Allah ya kiyaye hanya. Ki haƙuri. Haka yake wani sa'in sai ya riƙa ba kaman wani wanda ya bugu. Kin san ya taɓa hatsarin mota. Shi yasa yake irin wannan abu. Amma ki haƙuri ki kwantar da hankalinki in Allah ya da idan ya dawo. Ya ci abinci ya sha ruwa mai sanyi. Na san zai dawo daidai za mu dawo da magana. To ai ni dama ba zan je ko ina ba ina nan. Kina nan? Eh. To ai shi kenan.
kenan. Za a yi Ki lallaba shi dan Allah, ni kuma zan miki biyayya. Ba ma sai kin yi wallahi. Ni mu tsira da mutuncin dai da ya rika bin wannan yan tsakin. Yau. Ana nuna mu da leba a gari shine ba na so. To kin ga dai gani. Ai shi yasa na ce ki zo. To kin ga dai ba kowace mace bace za ta yi da kishiya. Amma ni na ce ki zo ya aure ki. a'a za mu zaman lafiya da ke wallahi. Allah ke kika yi min hanya arziki. Ki hakuri da maganganunsa. To ba ko. Ki hakuri.